ya lan zamani kenan wallahi abu duniya a hankali to baba haka yayi ayo ko na ga yau ne na ga yaran zamani kai mana ya kai dai haka dai I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Allah ka hako. Dole sai na gama kai sai ka jira sai. Allah ka hako. Dole in na kira an sanda in kai can kai magana ka shimfi. Da Allah ka hako. Ka shimfi. Ah, ah, da Allah ka hako. Ka shimfi. Mun taba haduwa da ƴan sanda wani kango sai da kwana. Haka. Nawa ke? Tamanin.
fait ça. Oh, je suis un peu comme ça.